Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Lallai kin amsa sunan ki Yarfara. Kin ga da kike kyau kuwa? Kin ga yadda farin ki ya ƙara fitowa. A gaskiya na yake warki. Gaskiya ba na son zuwa. Ni ina wani kyau a nan. Ga shi nan kuwa ɓoye a cikin jiki. Ruwan jikin tambaye. Shin wai idan ban yi ki ba wa zan yi ba? Kina tunanin cewa ko ina da wata ne faɗin duniyar nan face ki? Ni dai ba na son wani shiga ciki. Wake yanzu dan Allah dole sai mun shiga daga cikin? Ka shiga faɗa da bakin ka dole sai ka shiga mana. Na riga na gaya ma umma cewa ko da ka nan zuwa kuma kai kake jira. Ko ba ka son ka shiga cikin ne? To ya za in shiga ciki bayan ke kin yi gaba zugu-zugu ke da zaki jagora? To mu je. Abin da ya sa na ce ta ma magana ka shigo dama saboda in ma godiya ne. Mun ga kayan lefe, Allah ya ƙara arziki ya ƙara buɗi mai albarka kuma Allah isa yadda aka fara lafiya a gama cikin mutunci. Sannan kuma ina so ka sa a ranka cewa aure za ka yi. Ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani, ba lalle ba ne maganar da ka ji ta a can sai ma daɗi ka kuma jin ta a wani waje haka. Kuma ka sa a zuciyarka cewa ibada za ka yi, Ubangiji Allah sai ya baka nasara. Allah ya sa a yi a sa'a. Ummi! Na'am! Ki kawo masa ruwa kuma mana. Ta gaya ma rai da kullum sai na rika tada ma hankali in saka cikin damuwa. Ka rika fita kan titi kana surutu a ce a wancan me ya same shi? Sai ka ji a ce ai amarya ya kullum sai ta naɗa mishi. Ki kalli cikin idanuwa na ki gaya min cewa ba kya so na. Idan kika yi haka shi ne zai tabbatar min da abin da kike faɗa. Babu wannan magana. Ai ba su kai min ba. Tun da kika fara wannan magana na san akwai ta. Ya kamata ki karasa ta. To shi kenan naji. Ya isa. Kullum zuciya ta ƙara amincewa take da ke da irin kulawar da kike bata. Kuma idan babu ki ba na jin zuciyata za ta iya kasancewa cikin farin ciki da ƙoshin lafiya. Ya Faisal, yaushe kai zurfi cikin soyayya? Ni ya kamata in baka kulawa nan da kake bani. Kuma ni ya kamata in baka wannan matsayin da kake. Kina so ki san lokacin da ni zurfi a cikin soyayya ki? Eh. Na yi zurfi a cikin soyayya ki ne tun daga lokacin da kyawawan idanuna suka haɗu da kyawawan fuskar ki. Tun daga wannan lokacin na mallaka miki zuciyata. Ina son ki. Ya Faisal, ina son ka. Ina son ka ya Faisal. Ina son in rayu da kai har ƙarshen numfashi. Gaskiya kina da kyau.
Ya yi Faisal kenan na kai ka? To ake ma kin san cewar zoliya ta kike idan har kika ce ina ki. Hello, ga Ibrahim. Ya ne? Okay, ina zuwa yanzu to da Allah. Ba ni kamar 15 minutes insha Allah. Ba dai dauke min kai za a yi ba. Ibrahim ne fa kuma dan gidanki ne yaran nan. Yana yi da ke sosai fa. To shikenan ni ma ina yin shi. Na manta in tambaye ka. Ya jikin umma? Wallahi da sauki yanzu ma ana so akan ta ne ya kira ni. To Allah ya ƙara sa. Amma dai zaka dawo da daddare ko? To. Wani Ibrahim ya ne to? Lafiya la wallahi. Ya jiki mami? Jiki dai yayi sauki. Sosai. Sosai alhamdulillah. To masha Allah haka ake so. Allah ya saka fara. Amin. Madalla. To ya magana nan ne? Sun kira ni. Ya ka je? Gaskiya ban je ba dan na san da mu je tare da ku. To ai kamata yayi ka je ka ji nawa ne kudin zai kama. Ibrahim ka fasanta duk wani taxin mu. Gaskiya dai na fi so dai mu je tare da kai saboda kada a samu matsala. Amma yadda ka To, ba matsala sai mu je gobe ko? Ina ganin gobe zai. To shikenan. Allah ya sa mu dace. Na zaka ji ne? Ina ganin mu je aje ka hanya ne? Je na kawai gida. Ba matsala. Okay, to shiga mutum. Ok, sai kuɗin da za mu ansa hannun shi saboda za a yi ma 'yan mata hidima ku. To kamar nawa kenan? Ke kamata ki yanki. Amma na san ban san karfinsa ba ko? Karfinsa ɗaya da ya yi shahid. Dan mai kuɗi ne. To, mu ce 250. Wani irin 250? Sai ka ce ba ya fara ba, da Allah ki dina mai da ni baya, ki sa mishi 500. Ke kin san halin maza ko yanzu? Ba halin su ɗaya da ya shahid ba kenan. Dan shi bikin sai yana son kuɗi sosai. To yanzu shi kenan. Mu dai rubuta idan ya dawo na kai masa in ya ce yayi yawa sai a rage. Ke wallahi kada ki soma. Ke kin san halin maza ko yanzu? A'a. Kinga shi fa walima ya ce ki ba ruwan shi da bid'a. Dan haka ki karɓi abin da zai ishe mu kawai. To shi kenan koma dai ne ki rubuta. In ya zo in yi yawa sai a rage ba wani abu bane ba.
suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Lalle kin amsa sunan ki yarkara. Kin ga da kike kyau kuwa? Kin ga yadda farin ki ya ƙara fitowa. A gaskiya na yake warki. Gaskiya ni ba na son zuwa. Ni ina wani kyau a nan. Ga shi nan kuwa ɓoye a cikin jiki. Ruwan jiki yin tambaye. Shin wai idan ban yadda ki ba wa zan yaba? Kina sanar cewa ko ina da wata ne faɗin duniyar nan face ki? Ni dai ba na son wani shiga ciki. Wake yanzu dan Allah dole sai mun shiga daga cikin? Ka shiga faɗa da bakin ka dole sai ka shiga mana. Na riga na gaya ma umma cewa ku ga kanin zuwa kuma kai kike jira. Ko ba ka son ka shiga ciki ne? To ya za in shiga ciki bayan ke kin yi gaba zugu-zugu ke da zaki jagora? To mu je. Abin da ya sa na ce ta ma magana ka shigo dama saboda in ma godiya ne. Mun ga kayan lefe, Allah ya ƙara arziki ya ƙara buɗi mai albarka kuma Allah ya sa yadda aka fara lafiya a gama cikin mutunci. Sannan kuma ina so ka sa a ranka cewa aure za ka yi, ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani. Ba lalle ba ne maganar da ka ji ta a can ta yi ma daɗi ka kuma jin ta a wani waje. Haka. Kuma ka sa a zuciyarka cewa ibada za ka yi, Ubangiji Allah sai ya baka nasara. Allah ya sa a yi a sa'a. Ummi! Na'am! Ki kawo masa ruwa kuma mana. Ta gaya ma rai da kullum sai na rika tada ma hankali in saka cikin damuwa. Ka rika fita kan titi kana surutu a ce wancan me ya same shi? Sai ka ji a ce ai amarya ya kullum sai ka naɗa mishi. Ki kalli cikin idanuwa na ki gaya min cewa ba kya so na. Idan kika yi haka shi ne zai tabbatar min da abin da kike faɗa. Babu wannan magana. Ai ba su kai min ba. Tunda kika fara wannan maganar na san akwai ta. Ya kamata ki karasa ta. To shi kenan naji. Ya isa. Kullum zuciya ta ƙara amincewa take da ki da irin kulawar da kike bata. Kuma idan babu ki ba na jin zuciyata za ta iya kasancewa cikin farin ciki da ƙoshin lafiya. Ya Faisal, yaushe kai zurfi cikin soyayya? Ni ya kamata in baka kulawa nan da kake bani. Kuma ni ya kamata in baka wannan matsayin da kake. Kina so ki san lokacin da ni zurfi a cikin soyayya ki? Eh. Na zurfi a cikin soyayya ki ne tun daga lokacin da kyawawan idanuna suka haɗu da kyawawan fuskarki. Tun daga wannan lokacin na mallaka miki zuciyata. Ina son ki. Ya Faisal, ina son ka. Ina son ka ya Faisal. Ina son in rayu da kai har ƙarshen numfashi. Gaskiya kina da kyau. Ya Faisal kenan na kai ka?
To ake ma ke san cewar zoliya ta kike idan har kika ce ina kike. Hello, guy Ibrahim. Ya ne? Okay, ina zuwa yanzu to da Allah. Ba ni kamar 15 minutes insha Allah. Ba dai dauke min kai za a yi ba. Ibrahim ne fa kuma dan gidanki ne yaran nan. Yana yi da ke sosai fa. To shikenan ni ma ina yin shi. Na manta in tambaye ka. Ya jikin umma? Wallahi da sauki yanzu ma ana sa akan ta ne ya kira ni. To Allah ya ƙara sa. Amma dai zaka dawo da daddare ko? To. Wani Ibrahim ya ne to? Lafiya la wallahi. Ya jiki momi? Jiki dai yayi sauki. Sosai. Sosai alhamdulillah. A to masha Allah haka ake so Allah ya saka fara. Amin. Madalla. To ya magana nan ne? Sun kira ni. Ya ka je? Gaskiya ban je ba dan na san da mu je tare da kai. To ai kamata yayi ka ji nawa ne kudin zai kama. Ibrahim ka fasanta duk wani taxi mu. Gaskiya dai na fi so dai mu je tare da kai saboda kada a samu matsala. Amma yadda kai. To ba matsala sai mu je gobe ko? Ina ganin gobe zai. To shikenan Allah ya samu dace. Na zaka je ne? Ina ganin mu je aje kayan ne? Je na kawai gida. Ba matsala. Okay to shiga mutum. Mutum ya rage gama rubuta. Ok, sai kuɗin da za mu ansa hannun shi saboda za a yi ma 'yan mata hidima ku. To kamar nawa kenan? Ke kamata ki yanki. Amma da san ban san karfinsa ba ko? Karfinsa ɗaya da ya yi shahid. Dan mai kuɗi ne. To, mu ce 250. Wani irin 250? Sai ka ce ba ya fara ba, da Allah ki dina mai da ni baya, ki sa mishi 500. Ke kin san halin maza ko yanzu? Ba halin su ɗaya da ya shahid ba kenan. Dan shi bikin sai yana son kuɗi sosai. To yanzu shi kenan. Mu je rubuta idan ya dawo na kai masa in ya ce yayi yawa sai a rage. Ke wallahi kada ki soma. Ke kin san halin maza ko yanzu? A'a. Kinga shi fa walima ya ce ki ba ruwan shi da bid'a. Dan haka ki karba abin da zai ishe mu kawai. To shikenan koma dai me ki rubuta. In ya zo in yi yawa sai a rage ba wani abu bane ba.